Samun Media Network. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin shirin kwalliya ta biya kuɗin sabulu daga nan gidan rediyon Vision FM mita 92.9 zangon FM. Shirin kwalliya ta biya kuɗin sabulu shiri ne da zai dinga zakulo muna ire-iren ayyukan ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwande a cikin shekara biyu da waɗanda yake kan ci gaba da gudanarwa da kuma nuni ga irin nasarori da tasirinsu zuwa ga al'ummar mu ta jihar Kebbi. Shirin da ya samu ɗaukar nauyin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jiha Barista Attahiru Macido. Mai sauraro a wannan makon shirin namu ya fara yada zango a ma'aikatar mata ta jiha inda za mu tattauna da kwamishiniyar mata Hajiya Halima Hassan Kamba da za ta mana bayani akan ire-iren ayyukan ci gaba da mai girma gwamna a ma'aikatarta, wanda ni Saratu Sanusi zan jagoranci gabatar da shirin. A matsayinki na kwamishina ta ma'aikatar mata ta jihar Kebbi, kuma tun lokacin da mai girma gwamna ya hawo kan karagar mulki yanzu shekara 2 da watanni, muna so mu ji irin ci gaban da mai girma gwamna ya kawo a ma'aikatarki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaƙiƙa wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwande ta taka rawar gani ta fannin ɗaukaka da kuma kawo ci gaba ga matan jihar Kebbi. Kafin wannan gwamnati ta kawo gaskiya ba ma kwamishina a wannan ma'aikata ta mata, shi a babban abin na farko wanda ya nuna gwamnatin ga tana son ta yi tafiya da mata kuma ta taimaka musu. Ba kwamishina, ma'aikatar tana ƙarƙashin permanent secretary ne da aka yi kwamishinoni sai aka yi kwamishina wannan ma'aikata da Allah ya nuhi an kai ni a matsayin kwamishina ta wannan ma'aikata domin ci gaba da kulawa da ma'aikatar ta gehen mata. Muna so mu ji kaɗan daga cikin abubuwan ci gaba da ya kawo a fannin mata a ƙarƙashin ma'aikatar taki. To ƙarƙashin wannan ma'aikata tawa ina ganin kamar kusan mun kai kowa samun ci gaba. Mata suna ta samun tallafi daga ko'ina cikin jiha. Muna samu daga dukkanin matan gwamna, in wagga ta yi gabas, wagga ta yi yamma, in wagga ta yi kudu, wagga ta yi arewa. Ainihi tun lokacin hawanmu har yanzu ban samu inda muka yi sati 2 masu kyau a tare da mun hita matan gwamna sun hita sun ba da tallafi ba ga mata da ƙananan yara ta fannoni daban-daban. Sukan ba da tallafin kuɗaɗe, sukan ba da tallafin kayan makaranta, sukan ba da tallafi ta huskar tallafa ma mata masu juna biyu da kuma mata masu shayarwa domin su inganta lafiyar 'ya'yansu da kuma inganta lafiyar mata masu juna biyu har zuwa lokacin haihuwa. A ƙarƙashin wannan gwamnati an ɗauki nauyin, mai girma matar gwamnati ta ɗauki nauyin ba da tallafi ga duka mace wadda buƙatar CS ta kasance da ita a lokacin haihuwa ba tare da an biya ba. Haka zalika an ba da park na haihuwa a kowace asibiti ta karkara da birni wa'anda suke hana ma akasari suke hana ma mata zuwa asibiti wurin awo ko kuma haihuwa a asibiti don kada a ce su nemi waɗannan. To ƙarƙashin wannan gwamnati mai girma matar mai girma gwamna Dr. Nafisa Nasir Idris ta bayar da waɗannan a asibitoci daban-daban, kuma yanzu mata babu mai ƙasa a gwiwa wurin zuwa awo da kuma haihuwa a asibiti. Haka zalika ta fannin abin da ya shahi koya ma mata sana'o'in hannu, shi kuma mai girma uwar gidan mai girma gwamna
Hajiya Nasare ta ɗauki nauyin koya ma mata ayyuka da sana'o'i daban-daban, kuma idan aka zo yaye su za ta sa a yaye su a ba su tallafi na kuɗi da kayan aikin wannan sana'a wadda sun ka koya. Yau Allah ɗinkin tela ne, yau Allah kwalliya ce, da huwa abinci ne, yin snacks ne, ko kuma yin kayan shafe-shafe, duka komi mace ta koya. Har yin takalma za a baki waɗannan, kuma a baki kuɗi ki ƙara domin ki take dogaro ga kai, kuma wannan ya taimaka ma matan jihar Kebbi sun yi dogaro ga kai sosai. Haka zalika wannan gwamnati ta shirya aure da ake ce ma auren gata duk shekara. Wannan aure ba ƙaramin tasiri ya yi ga canza rayukan mata da matasa ba a cikin wannan jiha. Mutane da yawa waɗanda ka shekaru suna jira a aurar da su saboda ba su da halin aure, sai gwamnati ta shigo ciki a shirya aure, a baka gado, a baka kayan ɗaki duka na mace. Shi kuma namiji a biya mai sadaki, a bashi abin da zai ci da matan na aƙalla tsawon wani lokaci, a ba su jari. Shekarar bana ma har da kayan injimin muka an ka basuwa domin maza su yi noman rani, su iya dogaro ga kai kuma su ciyar da kansu. Kuma auren nan alaƙiƙa ya taka rawar gani wurin rage mutane da matasa suna yawon garare a titi, wanda ke iya kawo ma al'umma damuwa daga mazan da kuma matan. Wannan gwamnati kuma ta yi ta fannin abin da ya shahi cin zarafin mata da ƙananan yara. Shi ma gwamnati ta taka rawar gani. Gwamnati ta ƙirƙiro technical committee wanda ke kulawa da lamarin cin zarafi na mata da kuma ƙananan yara a ƙarƙashin matan mai girma gwamna Hajiya Zainab Nasara Nasir Idris. Ta siya musu mota, ta yi musu mafaka inda ake ce Sac Center, kuma ta ɗauki nauyin duk wata tana ba wannan kwamiti kuɗi a matsayin impress domin ta hiyar da aikinsu. So in daga nan zuwa Zuru an ka bugo waya an ka ce ga wata mace ko yarinya an ci zarafinta, waɗannan mutanen ba tare da tangarɗa ba suna zuwa su gano mai idanunsu abin da ka faruwa, sannan kuma su ɗauki mataki na gaggawa. Akwai kuma lauyoyi da idan abin ya kai kotu za su kare martabar wayannan mutanen, kuma za su tabbatar da cewa an yi shari'a ingantatta domin nemo mu wadda an ga zalunta haƙƙin. Hakanan dukkanin matan mai girma gwamna sun kula fannin da ya shafi mutane masu bukata ta musamman. Kowacensu a kowace shekara tana ba da tallafi ga mutane masu bukata ta musamman, tallafin kuɗi, tallafin kayan aiki, tallafin kekuna, kuma matansu ana taimaka musu da abubuwan more rayuwa idan suna da cikakka ko kuma sun haihu. Ta ƙarƙashin wannan gwamnati kuma ina tabbatar miki da cewa abinda rayuwar yara ƙanana ta ingantu sosai, saboda ana ba da abubuwan da ke gina jikin yara, kuma ana kula da zaman su makaranta da tabbatar da suna makaranta. A wasu wurare ma har da taimakawa matan gwamna ke yi domin a tabbatar da an ba su uniform da kayan makaranta a ranaku daban-daban, domin a tabbatar da sun tsaya makaranta, su kuma uwayensu a rage musu raɗaɗin ɗaukar nauyin yaransu a makaranta. Za mu ɗan dawo wajen ci gaba da wato mai girma gwamna tare da wato matansa ke kawo ma musamman ma mata. Shin wani irin ci gaba ne suke kawo, kuma shin ana bincika yana tasiri zuwa ga su waɗanda ake ba wannan tallafin? Waɗannan shirye-shiryen jin kai da tallafi da mai girma gwamna kamar Dr. Nasir Idris Tsauran Gwandu yake kawo ma mata da kuma iyalan shi. Alhamdulillah yana tasiri. Abinda a tasirin da yake yi kuma muna ganin goyon bayan mata kwarai da gaske. Wannan gwamna sanadiyya alherin da yake yi ba dare ba rana ya samu farin jini ga al'ummar jihar Kebbi. To kuma al'ummar jihar Kebbi 60% nasu mata ne.
So duk inda mun ka tahi ko kuma duk inda mun ka nufata za mu ga mata sun hito kwansu da kwarkwatarsu sun tarbe mu fiye da yadda baki zato, kuma dukkanin umarnin da an ka ba su wanda ya nuna suna ba da goyon baya kuma ana tare da su. Haka zalika ta fannin siyasa za ki ga mata na nan na ƙungiyoyi daban-daban taimaka mu siyasa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu idan lokaci ya. Sannan wayan ga taimako ya taimaka mu mata sun yi ƙungiyoyi. Yanzu mata ƙungiyoyi gare su sati-sati wanda suka zubi na akwati, wanda suka zubi na dogaro ga kai don su tallawa ma junansu idan bukata ta taso suna akwati domin su gudanar da sana'o'i ta large scale kamar babbar sana'a. Ya bunƙasa musu sana'a, ya maisuwa musu sana'o'insu manya-manyan sana'o'i, maimakon can daure in gumi kika yi na mudu 10 yanzu masu mudu 10 gida 10 za su haɗu sai su zo suna buhu 10. Shi kuma wannan wani program ne na ƙarƙashin ma'aikatan mata ma wanda ake ce ma Nigeria for Women Project. Wannan Nigeria for Women Project alhaƙiƙa ba ƙaramin taimako ya yi ma matan jihar Kebbi ba. Ya koya musu sana'a, ya koya musu dogaro ga kai, ya koya musu manajin ɗin kuɗi da finances, ya kashe musu ƙyashin juna, ya hana musu neman taimako ko kuma yawon sinsa. Saboda da yawancinsu duk sati-sati da suke haɗuwa yana tsaye da su gidajensu domin ka samu zuwa wurin akwati, saboda rashin zuwa wurin akwati za a ci ka tara idan baka zo ba. Don haka kowace mace za ta tabbatar sai ta zo, kuma in ta zo za ta yi zubi, sannan za ta biya tara kuma ta yi zubi. Haka zalika idan ta zo kuma za ta yi zubin kuɗinta, so kahin satin nan ya taho duk yadda za ta yi ta kulla ɗan kwaban nan da 100 ta zo ta yi zubi da shi. Ke ga sun koyi financial management. To sannan kuma can da wuri mata tunaninmu idan lalura ta samu ƴar uwarki makwabciyarki bidar ta kai ta ga kunyarki, ai ba ta da wanda za ta yi. Amma yanzu ya kawo musu ci gaban da idan lalura ta kama wata za a ce cikin kuɗin akwatin nan kowa ya yadda ya amince a ranta mata wani abu ta je ta yi laluran nan domin ta hita wannan kunyar. Kuma a dalilin haka yawanci mata duk sun zama abokan juna kuma sun zama ƴan uwan juna, kuma ya kawo ci gaba ga matan jihar Kebbi. Kina ganin wannan haɗin kan da aka kawo da kuma sana'o'i na dogaro da kai da aka bawa mata, shin ya kawo sauyi sosai musamman a gefen tattalin arzikinmu na nan jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu? Alhaƙiƙa sana'o'i sun kawo sauyi ga tattalin arziki sosai, domin dukkanin sana'o'in da mata da kuma iyalan su ke yi yanzu, kamar misali shinkafar da ake yi ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Nigeria for Women Project, in aka yi packaging ɗinta kamar shinkafar da an ka ɗauko da ƙasashen waje kuma ana hitar da ita zuwa jihohi daban-daban ana sayar, kuma kyawanta da quality ɗinta ya kai kowace shinkafa, amma saboda sauƙi sai ki ga ana sayanta sosai, wanda in turn yana taimaka ma ci gaban tattalin arzikin jihar Kebbi. Haka zalika akwai man gyaɗa da ake sarrafawa shi kuma a wajajen Mayama, shi ma za a sarrafa shi a hidda kulikulin shi daban, a hidda man gyaɗan shi daban, ya biyo ta injin a tace shi a hidda abubuwan da ke kawo illa ga lafiya daga cikin wannan man gyaɗa, saboda an koya ma mata yin haka nan. Har sai ya kasance yanzu irin wannan man gyaɗan da ake yi wanda ke ba da lahiya ne, ba wanda ke kawo illa ga lahiyar mutane ba, sannan kuma by product nashi kamar kuli-kuli, kuma kuli-kulin shi ya yi afki ya yi inganci bisa ga kuli-kulin da ake yi da wuri can da waccan al'ada kayan a kai ga ta. Hakanan kuma ana yin dairy kamar inda ake fitar da nono sai a hidda awara da wagashi, shi ma yanzu ana yin shi a large scale, kuma mutanen mu nan na samun ƙarin faɗakarwa game da yin shi, kuma suna koya, kuma ana nan ma ana hidda shi wajen jiha ana sayarwa, wanda wannan yana kawo mana alheri jihar Kebbi. Mai sauraro, kafin mu ci gaba da tattaunawa tare da bagoranmu, bari mu je mu shakata mu dawo.
barkanmu da dawowa, inda yanzu firar tamu za ta ɗaura. Gefen masu bukata ta musamman, shin wani irin shiri aka ƙara musu don ganin an jawo su cikin waɗanda ba masu lalura ta musamman ba, su ma su ga duk abu ɗaya ne. Zaki ga wata mai bukata ta musamman tana cewa ta iya sana'a, amma idan ta kasa sana'arta ba a sai. Wani irin jawo su kuka yi ga jiki, tunda suna so su dogara da kansu, in suka kasa sana'ar su a sayi? Alhamdulillah, wannan gwamnati ta mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu gwamnatin kowa ce, gwamnati ce wadda ta taɓa kowa. Masu bukata ta musamman an yi musu ma'aikata tasu ta musamman, kuma inda aka yi musu chairman a karkashin executive secretary, sannan da chairman da kuma chairmomi da kuma membobi da aka ɗauko daga kowace masarauta a cikin jihar Kebbi. Su an members na wannan commission. Wannan ma'aikatar an yi ta ne domin ta saurari matsalolin masu bukata ta musamman, ta ba su goyon baya, ta yi tafiya tare da su, ta gabatar da matsalolinsu da gwamnati, jawo su cikin al'umma a tahi da su kamar yadda yanayin su ke bukata. Jihar Kebbi tana cikin jihohi cikin Najeriya na farko waɗanda suka yi wannan commission, kuma da lokacin da aka yi shi watannin kamar shekara ɗaya da suka wuce zuwa yanzu, mutanen nan komi nasu ya inganta, duka rayuwarsu ta inganta, sana'o'insu ana saye, muddin da mutum ya tsabtace abinci babu ma wani bambanci, babu mai ganin akwai wani bambanci tsakanin sana'an masu bukata ta musamman da kuma sana'o'in mutanen da suke da hannuwa da kawa, saboda babu inda aka kyamasu balle ake sayan nasu kaya. Hakanan kuma inda suke sana'o'in hannu kamar inda suke da santa a Argungu suna zuwa, sai dai wanda bai je ba. Ana ci gaba da tahiyar da wurin nan, kuma gwamnati tana nan tana kula da wajen nan kamar yadda ya kamata domin ci gaba da sana'a don inganta rayuwarsu. So masu bukata ta musamman suna tare da mu ta fannin jari, kuma kamar wadda nace kowace daga mata biyu na mai girma gwamna ta ba su tallafi don su inganta sana'o'insu kuma su inganta rayuwarsu. Asali ma yanzu na ga an rage kwarai da yawan bara bisiti kamar dace, domin mutanen nan sun samu dogaro ga kai insha Allah. Duka manufofin wannan gwamnati na ciyar da al'ummar jihar Kebbi kullum ga bakin mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shine abin da zai yi shi kyautata ma jama'ar jihar Kebbi. Jama'ar jihar Kebbi kuma sun kunshi mata, kuma bai manta da cewa mata suna cikin waɗanda sun ka taka rawar gani wurin zaman shi gwamna ba, don shi duk alheran da lissafa miki yanzu sun shahi mata, kuma a koyaushe yana sa mu gaba-gaba wurin komi na shawara ko kuma na decision making wanda gwamnati za ta yi. Za ki ga an sa mata ciki, kuma ana nan ta tare da mu, sannan matan shi na nan suna yi ma mata bidiri tukuru domin ganin cewa mata suna tare da su, kuma insha Allah mata na tare da wannan gwamnati a koyaushe matan jihar Kebbi. Duba da lokaci, daga ƙarshe shawarwari zuwa ga al'ummar jihar Kebbi da musamman mata, an haɗa hannu da su domin ciyar da jihar mu baki ɗaya. To alhamdulillah, matan jihar Kebbi mata ne masu kishin kansu, masu kuma ƙoƙarin dogaro ga kai, kuma masu tsayin daka. Idan suna yi kuma mun ga alamomin suna yi insha Allah. Shawarar mu ga mata shine mata su ba wannan gwamnati goyon baya, domin abubuwan alherin nan da ake ana yi musu a ci gaba da yi musu shi ta ƙarƙashin wannan gwamnati. Manufofin nan na alheri da aga wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta ci gaba da yaduwa cikin daga yanzu har zuwa wani ƙarni, inda insha Allahumma rabbi jihar Kebbi kowa zai dawo mai arziki, mai dogaro ga kai, mai daɗin rai. Ta kowane fanni mata ina kira gare ku da cewa kada ku bari a yaudare ku, kada ku je roƙon jini ga babi ba shi da jini. Ku taho inda an ka san kima ko inda an ka san darajar kuɗin da za a taimaka muku a canza muku rayuwarku, ba a ba ku canji ba idan an ka gama zaɓe a yada ku ba tare da an kula da manufofin. An gaida baƙuwar mu a wannan makon, kuma kun ji ire-iren ci gaba da mai girma gwamna ya kawo ga iyayenmu mata, ƙanne, yanne
da kuma kakanni. Kafin mu rufe labulen wannan shiri mai sauraro, za mu ba wa sakataren ƙungiyar TWG akan GVV wato TWG on GBV, Comrade Nasir Idris, damar shigowa domin ya muna ƙarin haske akan wannan ƙungiyar da kwamishiniyar mata Hajiya Halima Hassan Kamba ta yi bayani a cikin tattaunawarta. Wato haɗaɗɗen ƙungiya ce wadda ta kunshi ƙungiyoyi da dama masu zaman kansu da kuma wasu ma'aikatan ne waɗanda suke suna da dangantaka da al'amari na cin zarafin bil'adama ko kuma jinsi. Ma'aikatar mata, women affairs, irin ma'aikatar ilimi, ma'aikatar humanitarian, ma'aikatar information, ma'aikatar budget ta jiha da kuma ma'aikata ta Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs duk suna da wakilai wannan tafiyar kungiyar. Sannan kungiya ce wadda ke aiki da jami'an tsaro irin 'yan sanda, an hisba, civil defense, duk muna aiki tare da su domin mu tabbatar da cewa mun yi taimakekeniya domin mu samu tabbacin cewa an bi kadin hakkin waɗanda aka zalunta, kuma insha Allahu mukan yi haka kuma akan ci nasara da yawa bisa ga wannan taimakon da ita Her Excellency Hajiya Zainab Nasari Kauran Gwandu wadda take bayarwa matsayinta a chairperson ta wannan kungiyar tamu. Sannan kuma kungiyar tana aikace-aikace da dama na bayan bin kadi da kuma tara wato record na yawaitar faruwa waɗannan abubuwa a jiha. Sannan kuma matar gwamna wata Her Excellency Hajiya Zainab Nasari Kauran Gwandu takan ba da taimako, tallafi da matan da aka ci zarafinsu, ba mata ba har maza, irin ƙananan yara waɗanda ya kasance maza ne an ci zarafinsu, takan ba da gudunmuwa na kuɗi domin su samu sana'o'i da suke yi, domin wasu su mun fahimci talauci na ɗaya daga cikin abin da ke sa watan a samu galaba gare su domin a ruɗe su da kuɗi domin a ci nasara a kansu, a lalata musu rayuwa. To Her Excellency ta kan bada gudunmuwa game da wannan. Kuma kamar da kuka sani, Her Excellency ita ce ke kula da wani wuri da ake ce ma SAC Center, wata asibiti ce ta musamman da ke asibitin Kalgo, wadda ya kasance ita Her Excellency ke bada gudunmuwa na duk wanda aka ci zarafi duk inda yake cikin waɗin jihar Kebbi ko nisan gari. To idan aka ci zarafin shi za a bi, kada ka ce a'a bani da kuɗi ba za a iya zuwa ba, a'a can ko a ina ne za a biya kuɗin mota na mutum uku da tahowarku da komawarku da abincinku. In ma wurin yayi nisa ba za ku iya komawa ba, a wurin kwanan da za a ba. Sannan duk wannan magani da aka yi muku da kuɗin da ake bayarwa da ciyarwa da kome kyauta ne. Sannan wannan asibitin ita ce asibiti ɗaya tilo a jiha wadda ya kasance dukkan kotuttuka da suke nan Kebbi ita ce suka fi yarda da awon da aka yi mata. Kowace general hospital local government 21 da aka gare mu muna da wadda muke ce Jido, Gender and Youth Desk Officer, JYDO Jido. Kowace general hospital muna da wakiliya a can. Sannan kuma yadda muka gaya muku, bayan wannan wakiliyar tamu muna aiki tare da 'yan sanda da civil defense. So duk wani DO ko kuma DPO da ke local government to muna aiki tare da shi, muna da nambobin su kuma suna da namu, kuma muna aiki tare da su. Amma baka haka ba, hisba da ke cikin local government su ma muna aiki tare da su. Saboda wannan al'amarin na sulhu da kuma cin zarafin mutum a samu kila a hidda mai laifi ta hanyar galihu ko kuɗi ko wani abu, to yana ɗaya daga cikin da yasa ita Excellency Hajiya Zainab Nasari Kauran Gwandu ta zamo ɗaya daga cikin chairperson ta wannan kungiyar. Domin idan kai kana ganin kai galihu ne gare ka, ko kana ganin kai cikakken dan siyasa ne ko kuɗi, to wanda aka ci zarafin shi, to Excellency Hajiya Zainab Nasari ita ce gatan shi. Tsoro da High Court guda biyu, Court 6 and Court 7, wanda babban aikin da suke shine bincike da hukunta masu laihuhuka da suke shahi harkar cin zarafi. Da kuma muna fatar nan ba da daya ba shi ma Child Protection Law insha Allah House sun riga sun fasin din shi, muna jiran mai girma gwamna Dr. Comrade Nasiru Idris da Executive Governor of Kebbi State ya samu wannan hannu insha Allah. Sai ke ga matsalolin sun taso, wani bayan ana case sai ke ji wani ya ce ai kawu na ya ce kaza, baba na ya ce kaza, inna ta ce bata yahe min ba, to sai ke ga case yana batun su lalata mana case. Amma abin da muke son mutane su sani wa, in case ya shigo wurin mu kuma aka tabbatar da an yi, to ko ka zo ka ce a jaye, ba za mu jaye case ba, domin case yana tsakanin hukumar 'yan sanda ta jiha da kuma ainihin shi mai laifi. Cases na rape cases ne waɗanda kaiwa jiha laifi. Zan iya bada akalla guda uku wanda ya kasance dai sun yi uku nambobin. Akwai ta farko 080 37 55 23
67. Sannan akwai namba ta biyu 07030949039. Sannan namba ta ƙarshe 08035973776. Ƙarin haske kenan daga sakataren ƙungiyar TWG akan GBV. Comrade Nasir Idris, mai sauraro iyakacin tattaunawa muke nan a wannan mako. A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Vision FM Birnin Cape da take ba da damar gabatar da wannan shirin a kowane mako, tare da taimakawar abokanan aiki. Sai shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin jiha Barista Attahiru Macido, wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin a kowane mako. Saratu Sanisi da na gabatar da shirin cike cewa mu kasance lafiya. Sai wani mako idan mai kowa mai komai ya sake sada mu tare da ku, ma'assala. Gani ya garin labari.